Jama'a masu kallon mu barkanmu da tsundumawa cikin shirin namu na yau. A yau a cikin shirin namu abin da zan yi magana a kai shine fina-finai. Ya ce ba na barin 'ya'yana su kalli fina-finan Hausa. Maganar ma yana bani dariya amma abun haushi ne amma yana bani dariya. Ya ce ba na barin 'ya'yana su kalli fina-finan Hausa. Na tambaye shi saboda me yasa baka barin 'ya'yanka su kalli fina-finan Hausa? Ya ce saboda yana lalata tarbiyya. Ya ce to wa'inne irin fina-finai kake barin 'ya'yanka suke kalla? Ina jira in je ya ce a 'ya'yana suna kallon kamar cartoon haka na yara. Sai na je ce ai yara na daga American film suke kallo, nake gaya miki, sai na Nigeria film, sai na Ghana. Kawai sai na tsaya ina kallon shi. Na ce saboda Allah, wallahi shi saboda yana ganin kamar abin kirki yake yi. Na masa tambayoyi wa'inda ba zai iya bani amsa ba, kuma wa'innan tambayoyin nake so in muku. Idan har kana da yara baka so su ringa kallon fim, kawai ka tsaya akan baka so su ringa kallon fim. Wannan ra'ayinka ne, gidanka ne, dokokinka ne, yadda ka ga dama haka za ka yi. Amma wai idan ka hana 'ya'yanka ne da ka haifa ka hana su kallon fim din Hausa, ka bar su suna kallon fim din fim din Turanci, gaskiya gaba ɗaya ma baka san abin da kake yi ba. Idan dai zaka hana su kallon Hausa fim wai saboda kar a lalata musu tarbiyya, sannan kuma ka bar su suna kallon fim din Turanci, na rantse da Allah baka san abin da kake yi ba. Ko kaɗan baka da lissafi, ko kaɗan baka da auna abu, ko kaɗan baka da tunani. Ka san cewa Hausa fim din nan yare ne wanda kake ji ana yi, kuma yarenka ne, shi kake kallo, shi kake ji, ka san abin da ake faɗa. Ta karkarin abubuwa da za a yi a cikin Hausa fim din nan wanda za ku ce su ne na lalata tarbiyya, sai da yarinya ta sa riga da wando. Ko mutuwa aka yi a cikin Hausa fim, namiji baya daukan mace. Ko hauka mace ta yi a cikin Hausa fim, namiji baya taba mace. Amma wai kana baka so a lalata mai 'ya'yanka tarbiyya, amma ka ce wai su ringa kallon Nigeria film, su ringa kallon American film. Yanzu bari fara maka daga American film da kace su ringa kallo. Wa'annan fina-finan da kake cewa su kalla, kana iya tunani, ko kuma kace kana iya tuna in har kai kana kallo, kana iya tunawa cewa a cikin wa'annan fina-finan ne ake sa yaro namiji yayi mai yaro namiji dan uwansa kiss, ko kuma yaro namiji ya zo yana soyayya da yaro namiji dan uwansa? Ka manta da wannan? Ko kuma baka san cewa a cikin wa'annan fina-finan ne ake wannan abun ba? Ko baka san cewa a cikin fina-finan ne ake nuna maka cewa ya dace mace ta auri 'ya mace, namiji ya auri ɗa namiji? Duka wa'annan abubuwan ka manta da su, kake magana wai lalata tarbiyya? Ko baka san a cikin wa'annan fina-finan ba? Ko kuma baka san a cikin wa'annan fina-finan ne ake koya ma 'ya'yanku cewa idan yarinya ta kai shekara 16 ko yaro namiji ya kai shekara 16, yana da kyau ya je ya sadu da yarinya ta mace wadda ba 'yar uwan shi ba, wadda ba matarsa ba? Ka manta da wannan abubuwan? Kana maganar lalata tarbiyya, sannan kana cewa wai 'ya'yanka ne su ringa kallon wa'annan fina-finan? Wato tarbiyya wato tarbiyyan kenan kake musu. Baka su kada su kalli wa'annan su lalata tarbiyya, ga wa'ancan wanda za su koya musu tarbiyya, wanda yaronka zai je kawo maka abokin ka ce shi zai, ina son baba abokin ka nake so zan aura, haka kake so ko? Ko kuma yarinyanka ta je ta kawo maka kanwa ka ta ce maka ai ga ta ita zan aura, saboda tsabagen toshewan basira. Kana maganar tarbiyya sannan kana tura ma 'ya'yanka ra'ayin abubuwan da bai dace ba. Idan kana so ka yi irin wannan abun, ya kamata ka zauna ka yi tunani, ka san wani irin mataki za ka ɗauka. Sannan wa'annan sauran fina-finan da kasashen Afirka da suke kusa da mu, kai har namu na cikin gida na nan na Turanci, kana sane cewa idan kana kallon wannan fim din zaka ga yarinya ta yi tsirara a wata. Ko ba ka kallon fina-finan, ko ba ka san yadda ake fina-finan ba? A cikin fina-finan nan ba irin jagwal ɗin da ba a yi, babu wani irin ƙazanta wadda ake kira ƙazanta da bai kamata a ce 'ya'yan yara suna kallo ba. Gaba ɗaya ana yin su a cikin wa'annan fina-finan. Kai ko postan wa'annan fina-finan ka gani, da kaga postan ka san cewa ƙazanta ce, mummunan ƙazanta a cikin wa'annan fina-finan. Amma kana maganar tarbiyya, sannan kana barin 'ya'yanka suna kallon wa'annan fina-finan. Ka hana su kallon waƙoƙi na Hausa, ka hana su kallon fim na Hausa, amma kana barin su suna kallon waƙoƙi irin na Turanci. Wanda yaro kawai ganga kawai za a buga mishi, a tara mishi yara daga su sai pan sai brazier, suna kada ko ina a jikinsu ga sunan kana kallo. Shine kake so 'ya'yanka su kalla, sannan kuma kake maganar tarbiyya? Alhaji, wannan ba lissafi bane, ka sake tunani. Ya kamata ku zauna ku yi dogon tunani sannan ku ɗauki mataki akan abu.
idan har kuna so a yi wani gyara ko akwai wani gyara da kuke so a yi a cikin wa'annan Hausa film, ai sai ku je ku ba da shawara, amma ba wai ku zauna da girman ku da hankalin ku ringa abubuwa na rashin tunani sannan kuma ku ce wai kuna so a ci gaba. Wannan ba hankali bane. Gaskiya ku je ku sake tunani, saboda wannan ba ma magana bane gaba ɗaya ni. Ku huta lafiya please.